Na al'ummar malumfashi da kafir da mu fito kwanmu da kwarkwatanmu domin zaben adalin shugaba wato Jafar Aliyu a matsayin ɗan majalisarmu na malumfashi da kafir domin mu lashi roman dandakushin dimokuraɗiyya a kakar zaɓe wato a matsayin jam'iyyarmu na NNPP wato New Nigerian People Party a zaɓenmu na 2023. Ina da kyakkyawan ƙudurin taimakawa al'ummar. Shi ne wanda ya ba wa mata jali inganta kasuwancinsu na cikin gida. Kama daga kan ba wa matasa aikin yi domin dogaro da kansu da ba su jali inganta harkar noma, ilimi da kiwon lafiya. Ƙudurin shi bai tsaya a nan ba, yana da burin ya taimaki magidanta. Mu ma mata masu sana'o na cikin gida bai bar mu a baya. Yana da ƙuduri wajen ya inganta kasuwancinsu na cikin gida. shi ne wanda ya ba wa mata injin markaɗe da injin murzata. Mata maza, dattawa har da matasa. Kira gare a zaɓenmu na 2023. Ɗan adalin shugaba wanda ya san mutuncin talakawa. Namu ne, naku ne. Allah muna roƙonka ka tabbatar mana da wannan adalin shugaba. Zaɓin Allah shi ne zaɓin.